maso talakawa. Dukiya arziki ba su saka mai da nan duniyar ta ado ba. Dukiya arziki ba su saka mai da nan duniyar wata ya ba. Ka gama lafiya zaki, ka gama lafiya Alhaji Aliyu, ka zama babbar mali cibiyar duniya. Na ga Abubakar Shadaka, duk wani mai sarauta da ke kyauta bayan ka tabbas ya sarkin zabar ma wa kama da ni ga ka basarake mai dubin daraja. Basarake zabar ma wani kai na kudu har da Legas maso talakawa. Taimakon al'umma kai ne, tallafin al'umma kai ne, kowanne bangare ka duba baka yada al'umma ba. Tarin kuɗinka bai sa ka mance taimako da su ba. Farhamil mauludi labbaika ya sayyidi, nahnu min ahbabika rasulallah, nahnu min ahbabika rasulallah. Barko am dala al-badar, il-layli am zahara al-qamar, il-zulmi